Allah ya tsare min kai, Allah ya ƙara tsare min kai mai gidana. Dauda Kahutu Rarara, Allah ya tsare ka daga sharrin maƙiya. Allah ya ƙara azurta ka da dukiya mai albarka. Allah ya ƙara baka zaman lafiya da iyalinka. Allah ya Rabbi ya Ubangiji, abubuwan da kake yi na alkhairi, Allah ya Rabbi ya Ubangiji, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya gina ma gida a aljanna. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallama. Waɗanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu, Allah ya Rabbi ya Ubangiji, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallama. Dauda Kahutu Rarara, idan har za a samu irinku a cikin irin wannan yanayi da ake ciki, masu ƙoƙarin taimaka ma al'umma Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama, lallai ba za mu zauna cikin wahala ba, ba za mu zauna cikin takura ba, ba za mu zauna cikin ƙunci ba. Allah Ubangiji duk wanda yake taimako, Allah Ubangiji ya ƙara taimaka masa. Duk wanda yake da ƙoƙarin yin taimakon ba shi da shi, Allah ya Rabbi ya Ubangiji, Allah ka buɗa masa hanya. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma in ya samu ya taimaka ma waɗanda ba su da shi. Yawwa, ba dai zan kai doguwar magana ba, zan takaita haka. Daga naku Mansur ‘yan fasaha, Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya taimaki mai taimako. Na gode, mu kasance tare.